Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So a takaice wannan shine dan bidiyon yadda mutum zai yi register ya kuma dinga claiming points na over wallet. So na farko kana buƙatan ka je Play Store. Idan ka je Play Store wajen search bar ɗin nan sai ka rubuta over wallet. Okay. So idan ka rubuta over wallet for over protocol za ka gan shi gashi nan. Shine mai alaman duniyan nan gashi nan a jiki. So idan ka yi installing nashi sai ka dawo cikin group ɗin inda na saka wannan link ɗin sai ka taɓa link ɗin nan. So idan ka taɓa wannan link ɗin sai ka buɗe shi da browser ɗinka. So idan ka buɗe shi da browser ɗinka sai ka danna nan wurin da suka rubuta download over wallet. So idan ka danna nan wurin sai ka dawo nan wurin da aka ce copy invitation code sai ka yi copy na invitation code ɗin. So bayan ka yi installing application ɗin na over wallet za ka buɗe shi haka. So idan ya gama processing sai ka sa email ɗinka a nan wurin. Okay, a nan wurin inda aka rubuta email, misali zan sa email ɗina sm.pillow. Okay, so sai in danna ga nan da aka rubuta confirm sai in yi confirming. So zan ce select all. Okay, sai in danna nan wurin da aka ce agree and continue. So yanzu sun tura abu cikin email ɗina da na saka. So zan je in danna wannan. Zan je in duba cikin email ɗin me suka tura. So zan buɗe email ɗina. Gashi nan sun turo over verification. So zan danna nan wurin da suka ce click to verify email. So zan danna. Gashi nan da suka ce verify now. Zan danna shi. Okay, so gashi nan sun ce email verified. So zan ce go back. So zan buɗe with over wallet. So idan na buɗe gashi nan sun ce email verification successful. So za su ce in zaɓi nickname. So zan zaɓi misali Sabiu Pullo. So zan ce confirm. Bayan na zaɓi wannan sai nan wurin da suka ce enter verification code. In ba ku manta ba mun kwafo verification code ɗinmu lokacin da muke ƙoƙarin shigowa. Okay, lokacin da muka yi clicking wannan link ɗin gashi nan da ya ce mana copy invitation code. So za mu copy invitation code ɗin sai mu koma cikin nan sai mu zo mu saka invitation code ɗin a nan. Sannan sai mu zo mu ce submit. Okay, so idan muka danna submit suka ce gashi nan you are invited by Sahaguma. Sai nan wurin da suka ce claim invitee bonus. So zan danna invitee bonus. Already an bani point 1000 sun ce hooray. So then the next thing da zan yi shine gashi nan da suka rubuta claim 1000 points sai in danna shi. So gashi nan sun bani bonus na welcome bonus guda 1000. Sai nan wurin da suka ce claim shi ma zan danna claim. Wannan bonus ɗin yau ne. So zan ce okay. So then the next thing is ba zan sa notification ba. Akwai quiz da ake yi kullum. Okay, so gashi nan quiz ɗin idan ka yi refreshing page gashi nan zai nuna wurin. Kullum za ka ga an nuna wannan quiz ɗin sai ka zo ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi kullum zan dinga sa amsar. So amsar yau shine cryptocurrencies. So zan yi submit. Shi ma za su bani point 100. Okay, so wannan su ne abubuwan da aka dinga yi kullum. Sai kuma bayan daily quiz akwai shi wannan claim ɗin za ka ga kullum bayan 24 hours zai zo nan wurin. In ka zo nan wurin za ka gan shi. Daidai nan wurin za ka gan shi. Okay, so zan zo wajen wannan wallet ɗin. Okay, kaga waɗannan su ne points ɗin da na samu a yau. So sai in na zo wajen profile. Okay, in mutum yana so ya karatu a kansu gashi nan zai iya zuwa nan wurin domin ya ɗan kakkara ya bi su ta Twitter da website ɗinsu da Discord da Medium ya zama duka yana following ɗinsu. Okay, sannan ga nan wurin akwai wurin missions. Okay, yanzu kamar nan wurin da suka ce in kana following ɗinsu akan Twitter yanzu nan in ka taɓa shi zai nuna maka inda za ka yi connecting
za ka danna nan wurin start mission. So idan ka danna start mission zai kai ka inda za ka yi connecting da Twitter ɗinka. Idan ka yi connecting da Twitter ɗinka automatically za su baka point 500. So wannan shine a takaice yadda za a yi shi wannan over wallet tax ɗin. Kullum a dinga zuwa ana claiming waɗannan point ɗin, ana claiming waɗannan point ɗin. In akwai wani update insha Allah zan ƙara sako shi a group insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.